Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa mai albarka. A yau za mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial kan yadda ake hada cinematic video. Ga wanda suka kalli bidiyon mu na farko kan yin bayani yadda ake cinematic, mun gabatar da bidiyo wanda muka ce za mu yi ci gaban shi, wanda yake dauke da yadda zaka daddatsa bidiyo ka kuma jona su da kuma sa wani sauri da kuma sa wani slow motion, so da kuma tsaura musu waka ko kuma wani rubutu da kake da bukata. So yau za mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial din. Da farko akwai bukatar mu kalli bidiyon tun daga farko har zuwa karshe domin fahimtar yadda ake yin wannan aikin. So abubuwan da ake bukata na farko daga ciki akwai shi kayan master, wanda ya kasance shine jigo wajen gabatar da tutorial din, wato wannan application din kenan. So bayan kayan master, so muna bukatan bidiyo. Wannan bidiyon akwai bidiyon da zan ba mu link din shi a wajen comment da description na wannan bidiyon. Muna iya dauko shi sai mu aiki da shi a mazannin wanda zamu hada cinematic din da shi. So na farko dai za mu bude cikin kayan master. So kafin zuwa bude kayan master din, wannan bidiyon yana bukatar ka kalle shi tun daga farko har zuwa karshe domin ka fahimci yadda ake gudanar da aikin. So za mu bude kayan master na kan wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. Wannan kayan master mun ba da link din shi a wajen comment da description na wannan bidiyon. Kuna iya dauko shi domin yin aiki da irin sa tunda bai da watermark, in kuma kuna da wani marar watermark kuna iya aiki da shi. So bayan mun bude kayan master din mu, za mu zo daga nan za mu yi selecting project kamar yadda yake a nan wajen selecting project dole mu yi aiki da project mai 6-9 wannan kenan, wanda shine zai ba mu damar da za mu hada cinematic yadda ran mu yake so. So bayan mun yi selecting wannan project din, so daga nan za mu zo za mu yi selecting na media. Bari in kawar da wannan abin zuwa kasa. Za mu yi selecting media. Wajen selecting media za mu dauko wannan bidiyon wanda za mu dauko, wanda zan ba da link din shi a wajen comment. So za mu dauko shi sai mu yi tutorial din da shi. So bari in din shi, bayan na yi selecting din shi kamar yadda yake haka, so zai bayyana daga nan. So abinda ake bari in datse shi. So zan taba shi daga nan, zan ga akwai wato wannan almakashin. So akwai almakashi a nan, zan yi amfani da almakashin kamar yadda yake a nan. So daga nan akwai trim to left, zan taba shi, wanda shine zai yanke mun bidiyon, wato zai datse mu shi ya dawo farko kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan na datse shi zan janyo haka, zan zabi iya misali iya nan haka, zan datse shi ma. So daga nan shi kuma zan yi amfani da split at a flare ahead kamar yadda yake a nan. So bayan na yanke shi haka, shi ma zan zo ne zan cire wannan kafan, zan bar bidiyon zuwa haka, sorry, zan datse iya haka, zan so zan bar shi haka, shi ma zan datse shi haka, shi ma wannan zan datse shi haka, sannan zan datse shi haka. So bari in bar shi haka kar yayi yawa yanda zai confusion ɗinku. So bayan na daddatse wannan bidiyon kamar yadda muke gani haka, so akwai sauran nan, bari datse wannan, bari datsewa. So bayan na datse shi zan zo daga nan, misali a wannan bidiyon ina so ne sa wani talle ko ne wani rubutu nawa. So zan taba shi kamar yadda yake a nan wajen. Akwai zaɓuɓɓuka da yawa wanda za su iya bani. Na farko zan iya samu shi sauri, misali yanayin yadda yake moving. Bari in kashe sound na bidiyon kamar yadda yake moving haka, misali saurinsa ya mun kaɗan ko kuma hanzarinsa ya mun yawa. So duk ina iya mai da shi slow ko mai da shi yayi sauri. Misali idan ina so in samu shi saurin ko wannan, bayan na taba bidiyon zan zo daga nan akwai speed kamar yadda muke gani. So speed din mun taba shi, za mu ga anan akwai ×1 na akwai 0.5 times. So wannan ×1 din shine daidai yanayin saurinsa.
idan misali ina son ƙara mishi sauri zan zo daga nan zan ƙara masa sauri da wato 0.5 kamar yadda yake anan, ko kuma 1.5. idan kuma ina son ƙara mishi rashin sauri wato ya zama slow, zan zo daga nan zan dawo da shi nan zai dawo 0.5, wanda shine zamu ga yana tafiya in slow. bari mu ga yanayin tafiyan nashi. mun ga yana tafiya slow ba kamar yanda bidiyon yake na ainihi ba. So ina iya amfani da wannan speed din wajen ƙara masa sauri da kuma ragewa, wannan kenan. So bayan na sa masa sauri ko kuma na rage masa saurin da nake so, so daga nan zan zo in taba bidiyon kamar yadda yake anan. idan na taba bidiyon, mu lura in na taba shi zamu ga daga nan akwai option da suka bayyana. Dama wannan already akwai su, akwai wannan almakashin, akwai wani abun, akwai speaker. So anan akwai wannan click graphics din, zan taba click graphics. daga nan wayannan icon ne wanda za su ban dama na yi tsara bidiyon yanayin yanda nake son shi. So saboda haka zan yi selecting wannan na karshen. wannan na karshen kowanne kayan master yana da shi. So zan yi basic title effect, zan taba shi. wannan na taba shi zan ga akwai wato tsarikan gasu da yawa a cikin nan. So daga nan zan yi selecting guda ɗaya, zan yi selecting wannan film din, wato film shine kaman waka, to zan yi selecting wannan film din. daga nan wajen ne selecting din shi akwai title text kamar yadda yake a nan wajen. A nan abin da suke faɗa mana ko abin da zamu iya yi shine zamu iya rubuta misali wani abu da muke so ya dinga bayyana in slow yanda abun zai bada sha'awa. So bari ina jin ina da rubutu wannan na kofo, bari na yi pasting din shi a wajen kawai sai mu daura ga wani. Okay, bari mu rage wannan misali. So daga nan mukaddara wannan shine rubutun da na kofo din. yawa, so zan zo daga nan ma in datse wannan saukar da shi gasi nan ma haka. So ina iya barin shi haka. bayan na kammala, mu lura bayan ka gama selecting daga nan wajen, za mu ga wannan yalan shine wato jimawar da wannan sakan wannan rubutun zai. so da haka zan ja yalan ya zo karshen bidiyon ta yanda zai fara tun daga farkon bidiyo har zuwa karshe kenan. So bayan na gama zan zo daga nan zan taba okay, zan yi playing din abin domin mu ga yanayin yanda aikin sa yake. So mun lura da yanayin yanda rubutun ya fito da kuma yanayin yanda animation din sa ya kasance ba. So bayan mun kammala wannan rubutun, misali a wannan bidiyon na gaba shi kuma muna so shi ma mu shirya wani abu ko kuma mu sa wani yanke wannan bidiyon. So a wannan bidiyon ma muna da daman da za mu sa irin wannan abun ta hanyar taba clip graphics. sai mu duba can ƙasa, za mu ga suna da yawa irin abubuwan, ga su da yawa. ga wani anan ba shi muna iya selecting din shi, wanda za ku ga rubutun ya taso daga ƙasa ya yi sama. So muna iya selecting din wannan rubutun sai mu shirgar da abin da muke so. bari in typing, bari na first na wannan rubutun na ƙofo. So shi ma za rage shi. So wannan zamu ga kamar yana da siffa ko kuma kala na irin yanayin yadda fim a ƙarshen fim yake kasancewa. So idan misali wannan rubutun sun yi girma sosai, mu kaddara wannan rubutun sun mana girma, so zamu taɓa wannan abun. daga nan zan taɓa wannan a din zan taɓa ta, wanda zan ga tsarika rubututtuka kamar yadda suke ana. zan yi selecting wanda raina yake so. misali bari mu selecting, na yi selecting wannan sai in taɓa okay, wanda shine zai canja mun tsarin rubutun kamar yadda yake a nan wajen. Wannan abin da yasa yake sauri, wato gaba da bidiyon da muka yi attaching a jikinsa bai da tsayi sosai. ina ga bai wuce sakan
bai wuce sakan wannan 13, bai wuce sakan 7 ba. So shi yasa dole zai yi sauri sosai. So amma muna iya canza shi. Misali muna iya sawa a wannan bidiyon, wannan ya kai sakan 10, to muna iya sa shi akan wannan. Misali in shi ma muna so mu adin din nasa, zamu zo daga nan zamu taba clip graphics, zamu duba can kasa. Wannan da yake ni nayi wannan duna sassaukar da su ne, shi yasa kuka gana wasu na da yawa, amma na ku ba za su kasance da yawa kamar wannan ba. So daga nan zan zo akwai more title effect, zan yi selecting din more title effect. Shi ma daga nan zan zo in zabi irin karan abin da nake so in sa, misali kalar rubututtukan da nake so in sa ko wani makamancin wannan. So duk ina iya amfani da wannan abun. Misali kamar wannan, ina iya zuwa daga nan rubuta misali Arewa teach. So bari na Arewa teach. So wato wannan rubutu yana gama wucewa kamar yadda yake haka. Za mu zo mu wannan ya aka yi abin bai tafi tare da shi ba. Ok, ina jin a wajen rubutun shi zan bar shi haka to. So wannan yana gama wucewa. Ok, na canza tsarin, bari duba shi. So dukan wannan tsarukan ana bin su ne wajen kirkiran wato cinematic. Cinematic shine irin misali intro na farkon bidiyo kafin a gama gabatarwa, irin rubuce-rubucen da ake nunawa a producer da stars da sauran wayanda suke cikin film din. So wannan application yana iya bada damar mutum ya hada irin wannan abubuwa. Sannan daga karshe kamar yadda muka faɗa a wannan, zamu ga cewa akwai irin sunayen stoci da yake fitowa a cikin film wanda zamu ga sunayen su gashi nan. So wannan duk zai iya baka damar da zaka hada dukan irin wannan abubuwan ba tare da kai amfani da computer ba. So wannan maganan gaskiya ba za mu iya takaita abin a iya haka ba, sai dai za mu bar bidiyon a iya nan saboda kada ya tsayi, kuma wannan zai ba ku dama da za ku fahimci bidiyon a cikin sauki ba tare da wato ya muku yawan fahimta ba. So anan za mu dakata. Idan akwai abin da ba a fahimta ba wanda yake da alaka da wannan bidiyon, ana iya mana comment a wajen sashen comment box. Sannan ga dukkan wasu abubuwa da muka yi aiki da su a wannan bidiyon, muna ba da link din su a wajen comment description na wannan bidiyon, tun daga bidiyon har shi kayan master din da muke aiki da shi, da kuma wato page mu na Facebook duk muna sa link din shi a wajen. So da haka kuna iya daukowa bidiyon da kayan master din da muku gwada da kanku. So bayan mun kammala daga nan wajen zamu zo mu taba zamu zo daga nan za mu taɓa wannan abun, domin shine zai bamu damar da zamu saving kamar yadda muke gani. Muna taɓa wannan importing exporting, shine zai yi exporting na bidiyon namu zuwa kan wayar mu kamar yadda muke gani a nan wajen. So anan zamu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abun da ba a fahimta ba, ana iya mana tambaya. In Allah ya kaddara muna da amsa, za mu amsa. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.